A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Lahadi 10 ga watan Nuwamba shekara ta 2024. Zan dan gabatar da takaitaccen tsokaci akan mai taken Russia ko kuma manufar Russia a Afirka. Wannan dan takaitaccen jawabi ne ko kuma tsokaci zan yi na irin wato kala alkhairai da suke tunkarar mu a wannan yanki namu na Afirka, da kuma yake ko zai faru idan Allah ya tabbatar da tsari na Russia ya tabbata. To insha Allah wannan alkhairai za mu same su kuma za su shiga cikin wato al'amuran mu baki daya. Na ce Russia, ku sani ina magana akan Russia, China, Iran, North Korea da sauran kasashen su ana kawayen su na duniya. Amma ina magana kan wayannan kasashen guda hudu manya. Duk lokacin da aka yi magana wani tasirin Russia a wani guri da ya shafi ba cikin Russia ba, to ka kaddara wayannan kasashen guda uku za ka gansu a ciki. Za ka ga Russia, za ka ga Iran, za ka ga China, sannan za ka ga kuma North Korea. Wayannan kasashe military allied ne wayanda suke da matukar muhimmanci kuma suke da matukar wato aminci da kuma aiki tare tsakaninsu, domin sun ba wa duniya misali wanda ake kallon sa a yakin da take yi a cikin Ukraine da kuma sauran yakin da ake a cikin wato gabar da tsakiya, da kuma sauran wato dabaru da kuma haɗakar kasuwanci da kuma fasaha ta gudanarwar wato harkokin yau da kullum. Rasha ta yi ƙoƙari ko ta yi planning za ta buɗe wato ofishin jakadancinta a ƙasashe waɗanda da ba ta samu damar ikon wato buɗewa ba sakamakon mulkin mallakar wato Faransa, Amerika, Ingila da kuma ƙawayensu na NATO, da irin cin wato kare ba babbaka da suka riƙa yi a wannan yanki. Russia za ta buɗe ofishin jakadancinta a Gambia, a kuma ƙasashen Liberia da kuma Comoros da kuma Togo da kuma ragowar ƙasashen Afirkan da ba ta da wato wakilci a ciki. Kuma ta yi planning za ta buɗe harkokin kasuwancinta gaba ɗaya na Afirka wato a ƙasar Senegal. Zai zama wato cibiyoyin kasuwancinta, wakilanta na kasuwancinta wanda ake ce da su trade representative officers, za su zama wato suna da madauni na dindindin a ƙasar Senegal, wanda Senegal strategic location ne, wuri ne da yake kusan a tsakiyar Afirka, wato kowane bangare zai shigo ba tare da ya yi hulɗa da ba tare da ya samu damuwa ba. Sannan Rasha ta samu nasarar wato cimma yarjejeniya na harkar soji, wato military technical cooperation kenan, da ƙasashe guda 33 da suke cikin Afirka. Wayannan ƙasashe 33 magana ake ta yadda za a samar da kayayyaki na zamani na ƙoƙarin yarce mana 'yan ta'adda da suke ta'addanci a ƙasashe na Afirka da kuma ragowar ƙasashen da suke gefen Afirka, da kuma abubuwa da yawa da suke faruwa, musamman abin da ya shafi harkar haƙan ma'adanai, da ya shafi abubuwa da suka shafi ɓata sunan addini. Da yawa daga cikin waɗannan wato masu yin ta'addancin sukan fake ne da sunan addini. To kun ga ta inda tunda ana zancen addini da kuma fakewa da addini, kuma addinin musulunci, to kun ga ta inda Iran ta shigo, tunda ita ma Iran kasar musulmi ce, kuma na sha faɗa a cikin maganganuna Iran tana da buƙatar wato mallakar ƙasashen ko kuma duniyar musulunci ne. Wato zai kasance Iran ta samu cikakken ikon shigowa ƙasar Afirka da kuma yaƙar ta'addanci kamar yadda take yi a Sudan yanzu muna kallo, kuma an kusa cin nasarar karya lagon su 'yan ta'addan da suke a Sudan. Sannan ta taimaka a Niger, ta kuma taimaka wato da aid ɗinta a wuraren su Mali, da kuma wato taimakonta akan harkokin lafiya, da kuma irin taimakon da take wa ƙasar Burkina Faso da ya shafi harkar tattalin arzikinta, gine-gine, da kuma abin da ya shafi harkar noma, da abin da ya shafi harkoki na inganta harkar lafiya da kuma yaƙi da 'yan ta'adda.
To a daidai wannan gaba ce, saboda tasiri da kuma ƙoƙarin tone asirin Amurka, Faransa, Isra'ila da ƙulle-ƙullen da suke yi na haɗa ta'addanci, musamman ƙasashen Isra'ila da suke ƙoƙarin ɓata sunan musulunci da duk wani sek na wato ko wani duk wata firka na 'yan ta'adda akan kara su da sunan addini da sauransu. Wannan dalilin kuma an shigo hanyar da lalle za a tone wannan abubuwa, za a neme su a rasa. To fa shine abin da ya sa ya bayu zuwa ga shi ambasadan Isra'ila da yake Najeriya ya fara wannan surutai cewa Iran ta yi shiri na ƙoƙarin mamaye ƙasashen Afirka da kuma wato mamaye ta'addancinta zai yaɗu zuwa ƙasashen Afirka gaba ɗaya, wanda wannan ne babban dalili ba wani dalili ba. Duk wanda yake neman wannan dalili to shine dalili, saboda Rasha za ta shigo, kuma in ta shigo a bayanta za a sami Iran. Wannan kuma yaƙar ta'addancin da za a yaƙi ta'addanci ne na gaba ɗaya, ba yaƙa da aka saba yi a yi sarar kanuke ba, a za a yaƙe shi ne, za a katse shi ne baki ɗaya. Wannan shine shirin da wato Rasha take yi wa Afirka da kuma ƙoƙarin kwashe wayannan abubuwa. To wannan dalilin da yasa wato ita Isra'ila tana da manufofi da yawa. Manufa ta farko shine tana tsotsar arziki a Najeriya. Sannan kun ga kamar yadda na gani suna yawan yin abubuwa da yawa da ƙasashenmu na Afirka, musamman Najeriya, kuma suna da alaƙa mai kyau ta harkar kasuwanci, sannan suna da alaƙa mai kyau ta harkar investment, zuba hannayen jari. Sannan at the same time kuma Isra'ila na iya ko na samun damar kukkulla wato munafincin da take kullawa na kulla wa'annan abubuwa na tarzoma da kuma tada hankalin dan adam da kuma ta'addanci, wanda duka wannan tana amfani da shi gurin raba kawuna da kuma abubuwan take son ta yaka a cikin ƙasarta, shi ma ta shigo da shi ya yada a duniya gaba daya. Ta lazamtu akan cewa tana ƙoƙarin yakar addinin musulunci ne, kuma tana ƙoƙarin ɓata addinin musulunci. Kowa ya sani duk rashin adalcinka, duk zaluncinka, ba za ka taɓa cewa ga wani mutum guda ɗaya da za a ce 'yan shi'a ne suka kashe shi ba. Kowaye kai duk rashin adalcinka, baka isa ka ce ga wani ta'addanci ƙwaya ɗaya da za ka ce ka taɓa ganin 'yan shi'a sun kashe wani, ko sun make wata mata, ko sun mata fyaɗe, ko sun yanka ta, ko sun sare ta, ko sun karce ta ma. Wallahi baka isa ka faɗi wannan ba, duk rashin adalcinka, kuma duk rashin imaninka baka faɗi wannan kalmar ba. Amma abin mamaki, wai shugabannin 'yan ta'adda su ne suke cewa wasu musulmi 'yan ta'adda, wanda 'yan uwa ku sani, idan ba daban muna kira ga wannan haɗin kai ba, za a taso wasu malamai na musulunci, za a ba su kuɗaɗe kamar yadda na sha faɗa, za su zo su yi ta zage-zage, su zo su yi ta maganganu, suna ƙara tunzura al'umma, ana ƙara raba kawunan al'umma. Wannan shine abin da Isra'ila take so ya zama lokacin da Iran za ta zo ta kawo tallafin korar wayannan mutane a Afirka, a hana ta, a ce ba a yarda da ita ba, a nuna cewa ai ƙasar kafira ce, a fasika ƙasa ce wacce ba ta kan addinin musulunci daidai ko tana wani abu. Wannan ce manufar 'yan uwa, sai mun gane ta. Yasa kowane lokaci nake cewa mu haɗa kai, wallahi tallahi billahi, duk lokacin da muka haɗa kawunan mu to mun fi ƙarfin wulaƙanci akan hannun Yahudawa. Suna samun nasara ne lokacin da suka ga kanmu a rarrabe, kuma yanzu ma sun ɗauko hanyar rarraba mun ne. Wayannan ƙungiyoyi da ake ganin bullarsu a Sokoto, ake ganin bullarsu a wasu gurare, duka lissafin wannan ne ba wani abu ba. Duka wannan ne lissafin ba wani abu ba. Ku yi banza da su, ku mai da hankali mu addu'a Allah ya lalata Isra'ila. Ku gani in za ku ga wayannan mutanen, wallahi za ku neme su ku rasa ne, babu su, babu labarin su. Wannan duka sharrin Yahudawa ne. Kuma wannan shiri da ake ƙoƙarin a yi, ga Rasha tana neman shigowa ta samu gindin zama a Afirka don ta share wayannan abubuwa, ga harkar kasuwanci na arziki zai zo mana babu cuta a ciki, ga abubuwa da yawa wayanda za a samu damammaki, talauci zai fita ya bar wannan yanki namu, za mu dawo mu samu tsari mai kyau. Wato sun fito da wasu manufofi da wallahi idan muka ji su za mu yi farin ciki kwarai da gaske. Kuma wannan manufa ta arziki, ta rayuwa, ta zaman lafiya, ta kyakkyawan zaman lafiya da haɗin kan addini, ita ce ake yaƙa a wannan halin. Ga hujja da nake son in bayar, 'yan uwa ku buɗe kunnuwanku za ku fahimta sosai. Iran ta yi conference
ma'ana ta yi taro da ministoci na Afirka, ma'ana ana kiran shi Ministerial Conference of the for the Partnership Forum Russia and Africa in Numbers. Wato abubuwa ne da yawa aka hada sai aka kirawo taron ministoci domin partnership, ministocin kasashen Afirka domin